أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon da sauraron mu. Insha Allah a yau a gidan wannan TV na mai albarka muna dauke muku da ci gaban karatun mu na ahlari. Idan wani kar kuma ta kuma da share domin wasu amfana, idan kuma ku san ku na alamar kararrawa domin mun sami domin ku san bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Fasulun fasul ya zo mana bayani ya jibbul gusli wanka ya wajaba min salasati ashiya'in abusa abubuwa guda uku. Aljanabati wal haili wan nifas. Aljanabati wankan janaba, wal haili da wankan haila, wan nifas da wankan nifas. Fal janabatu shi wankan janaba kismani ya rabu kaso biyu. Ahaduhuma ɗayansu ga yanzu mana zai faɗo kurujul mani shine fitowar mani bila zaton da jin daɗi mutaritin na al'ada. Fi nomin a wurin bacci ne ya fito, au ya ƙazatan ko kuma kana faɗake bi jima'in wurin kwanciya da mace, au gairihi ko wani shi. Wasani na biyun shi mugibul hashafati shine boyuwan kan azzakari bil farji a farjin mace. Wa marra mutumin da ya gani fi manami a baccin shi ka annahu yujami'u kamar sai ga wani kamar yana jima'i da mace, ya kuma farki yana kwance da mace. Walam yakhruj minhu mani sai kuma ya ga mani bai fito masa ba. Fala shay'a alaihi ma ya ce wannan mutum ba ruwa ba komai a gare shi. Man wajada fi sobihi mani mutumin da ya ga mani a rigan shi, ka kwanta wannan ga lafiyar sai ka farka sai ga mani, wato ba ma kai mafarki ma amma ka ga mani ya ji ko mani sai ga mani ya bisan sai ganshi ya bisan busashe. La yadri mata asabu baka sanya aka samu wannan maniyin ba. Mala ce igita sala to kai wanka wa ada sai sake ma sallah abinda kai sallah min na akir naumatin a ƙarshen wannan a ƙarshen baccin da kai na ƙarshe da kaga wannan manin shi za sallan da kai a ƙarshen baccin da shi zaka sake. Shi mala ce wa ada ya sake ma sallah abin da sallata min akirin naumatin a ƙarshen bacci na mahafihi da ya baccin a gare shi. Alhamdulillah nan ne muka kawo ƙarshen karatun mu na yau. Insha Allah sai mu haɗu ku a bidiyon mu na gaba, sai yan wakar kuma ta kuma da share domin wasu amfana, sannan kuma ku samu ku nuna alamar kararrawa domin mun sa bidiyon mu ku samu bayani. Alhamdulillah masha Allah.